Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina kira ga dukkanin al'ummar ƙasar nan da su fito su zaɓi jama'iyyarmu ta NNPP, su zaɓi Rabi'u Kwankwaso da duka 'yan takararmu daga sama har ƙasa. Ina so tabbatar wa al'umma cewar Allah ya ba mu nasara, za mu yi abubuwa na kyautatawa al'umma, maza da mata, yara da manya, musulmi da kirista, kudu da arewa, da dukkanin al'ummar da suke ƙasar nan, wanda ma har da 'yan waɗansu ƙasar wanda suke ƙasar nan, za mu kare mutuncinsu da darajarsu. Muna kira ga al'umma, musamman a irin wannan lokaci na zaɓe, za su rinka jin jita-jita iri-iri mara ma'ana daga gurin mutane waɗanda suke marasa daraja, domin su sa gwiwar magoya bayan mu ke sanyi. Muna so mu tabbatar musu da cewar in Allah ya yarda jam'iyyar mu ita ce za ta yi nasara a wannan zaɓe. Saboda haka ne muke kiran kowa da kowa ya zo ya zaɓi jam'iyyar NNPP tun daga sama har ƙasa. Jama'a assalamu alaikum.